So if you're ready, I would start with the introduction all over again. Name, um, your position here in the church, and also how you met Paul Gindiri, or your first encounter with the evangelist Paul Gindiri. Sunana Benjamin Arga Kwashi, kuma ni ne bishop na ɗarikar Angilika a Jos, kuma ni ne archbishop na lardin Angilika na yankin Jos, wanda ya kunshi jihohi da diocese guda 10, jihohin arewa ta gabas daga Jos har Maiduguri har Adamawa, ya yanko Benue, banda Makurdi, amma tare da Taraba zuwa Jos. Tambayar da ka yi akan ya muka fara saduwa da mai bishara shugaba Paul Gindiri, wato zan ce ina ɗan yaro nakan gan shi ya taho Lagos, yakan sauka gidan yayana a Lagos, wato abu ya haɗa mu domin yayata, wanda ita ce ta biyu cikin 'ya'yan ubanmu, tana auren General Bisalla, wanda suke dangi da Paul Gindiri. So ya zama na dangi ya haɗa mu, aure ya haɗa mu. To amma a lokacin ba abin da ya haɗa mu kwakwara da shi, sai dai na san yana wa'azi, kuma lokacin ba tuba ne ba, so ni ina ganin sa, wato in ya ga irin mu yana ganin 'yan iskan duniya a Lagos ba zai raga mana ba, so ni ma ina kiyaye shi, shi kuma ba zai gane ni daga kusa hakan nan ba. Amma da na zo na tuba a Lagos, sai ana nan sai Allah ya kira ni, sai aka turo ni makaranta a TCNN. To ina jin tsakanin 1980 ko kuma da 79 haka, tsakanin wannan lokacin dai shine aka tura na aiki a ƙarƙashin su Baba Idi Kano, wani malamin wanda yake malantan bishara a tsakanin musulmi, ana ce da shi Jeremy Hines. Shi yake koyas da ni, kuma ya ga marmarin da nake da shi wa shelan bishara, sai tura ni Wusasa a ƙauyen Anglika. To a wannan yawon da muke da su Baba Idi Kano da su Baba Abubakar, shi ya sa damu da Paul Gindiri. To daga baya yana zuwa wa'azi a TCNN, sai muka fara shakuwa kaɗan-kaɗan, amma kasan a girman da mun ba nan kusa ba ne, so ina nan ɗan yaro tukunan, ina koyan aiki, ina samun horo, ba zan ce mun shaku kamar yadda daga baya da ni na zo na zama bishop ko kuma lokacin da ke bishara a Zaria a hakan nan ba. To lokacin da na gani muka fara saduwa da shi kenan. A bangare daban-daban kuma, yadda Allah ya ba mu tsawon rai da kwanaki, muka ci gaba dai muna saduwa har muka zo muka shaku kafin Allah ya kira shi. Give me an idea of the timeline at which you met him and knew him. To kana tambayan wato lokaci, tsawon lokaci da tun da muka sadu da shi da kuma har muka zo muka shaƙu. Yadda na faɗa maka, wato kaman 1980 lokacin na TCNN, wato Theological College of Northern Nigeria, makarantar tauhidi na muke nan. Tsakanin lokacin nan
ya fara hanga kaman akwai wani abu da zai so ya taimake ni da shi a cikin aikin, har na zo aka naɗa ni aka tura ni St. Andrews a Zaria. To yana nan dai yana hangana daga nesa, ni kuma ina sha'awarsa da yake shi ya girme mu sosai, kuma Allah ya kiraye shi ya kuma masa shafewan kai a bishara sosai. Allah ya shafa shi sosai kuma Allah ya fifita shi a wannan aikin. So mu kamar masu koyon aiki ba za mu so mu kwanta, iri na dai ba zan so mu kwatanta kaina da wanda ya riga ya nisa ba, komin naɗin da aka mun, wanda Allah ya riga ya ɗaga shi ya fifita shi, dole ne kana duba sawunsa kaɗan hakan nan. Amma da aka zo ina jagorancin kan a Zaria 1987, sai farkon abin da zai faru a Najeriya, musamman arewacin Najeriya, ba ta ga irinsa ba. Aka ƙona ikkilisiyu a Zaria fiye da 100 tsakanin awa 72, sa'ar awa dai guda 72 haka. Police ba su yi komi ba, fire brigade ba su yi komi ba. Ba abin da aka yi, ana ta ƙona churches, aka ƙona gidaje da arzikin mutane, har aka samu kisan wasu Krista. Ba mai komi ba. To ina jagorancin Krista lokacin kan. A daren nan kuwa ina roƙon Allah, ban iya bacci ba, ina ta addu'a, sai Ubangiji ya nuna min cewa kada Krista su yi komi. A daren nan na ɗauki na rubuta wasiƙa wa kowane Krista, na samu samaran matasa suka yi gudu duk yankin Zaria local government, duk aka kai wasiƙun nan, Krista kada su yi komi, kuma hakan aka yi, ba su yi komi ba, har sai da suka gama wulakanta kayan dukiyar masu bi da ikkilisiya da sauransu, har da na gidan da na cocin man da an ƙona. Jim kaɗan cikin wannan zafin sai ga mai bishara shugaba Paul Gindiri ya zo ya dubo ni da kansa, kuma na tuna Luka Gyandun shi yake ɗaukan na'urar ɗaukan hoto lokacin, suka taho tare, aka mun ɗan interview a kamera, ya mun addu'a ya ƙarfafa ni. To sai na taho Jos course a nan kuma, sai yana wa'azi ma fa, ina jin bai san ina wajen ba, amma can sai hangun cikin wa'azin sai ce, gaban jamin Kwashi nan ta ci zai yaro namijin yaro, jan nama, irinsu muke so, kun ga irinsu ku tafa masa. Sai na tashi to daga lokacin sai na fara kusantansa, don tun da har babba ya gane ka kuma yana son ka karfafa, yana sai baka karfin zuciya, sai ni ma na fara kusantansa. Wato ya ɗauki kusan shekaru a ce dai kamar 10 kafin na zama bishop. To da na zama bishop ɗin ma sai ya zama na kusantar ya fi yawa kuma sosai. Put this on. I notice some sounds from outside.